Ba Dubai bane ba Japan ba, balle kuma China. Maraba da zuwa Almunir and Brothers. Nan ɗaya ne daga sassan manyan reshen da ke garin kafin mai yaƙi. Duniyar sitirta waya, ku shiga kai tsaye domin duba nau'in dukkan rigunan waya haɗi da screen guard, charger, earpiece, radio mp3, cable, original earpiece na iPhone ko Samsung da dai sauransu. Ba iya nan suka tsaya ba, suna sai da kayan wayarin na gida tun daga kan gulab na zamani. Haɗi da original waya ta wayarin ko tushen socket na zamani da dai sauransu. Za ku iya yin odar kayansu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Ku shiga kanku tsaye cikin mutunci da karrama, suna da ma'aikata da za su tarbe ku a cikin aminci. Ina mutanen Nijar, Kamaru, Chadi ko Ghana, kuma ba a bar ku a baya ba. Za ku iya tuntuɓar mu akan waɗannan lambobi da ke kan akwatin da kuke kallo. Last, Almunir and Brothers are the best when it comes to electronic parts and phone accessories. We provide good and quality products for our customers. That is not all. We still deliver such products to nationwide, which you can patronize us from any part of Africa, like Cameroon, Niger, Chad, and Ghana. Our customers are always welcome in any type of situation. And don't forget, your happiness is ours. Mun tanade hisab ku taho kungiya. Almandir ya zo mana. Akwai sola mun tanade da danku al'umma. Almandir ya zo mana. Waya keypad mun tanade da danku al'umma. Almandir ya zo mana. Waya ta Android kala kala